Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Shawwal kuma ya ayyana ranar Lahadi a matsayin ranar karamar sallah ta shekara ta 2025. Yau ranar Asabar 29 ga watan Maris. Majalisar Koli ta harkokin Musulmi a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta gaba ɗaya kuma Sultan na Sokoto Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ayyana ranar Lahadi a matsayin farkon watan Shawwal da kuma ranar Idil Fitr wanda ke nuna ƙarshen azumin watan Ramadan na shekara ta 2025. Sultan ya sanar da hakan ne a cikin wata hirar kai tsaye da aka yi da shi a daren Asabar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwanmu jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Asabar 29 ga watan Maris wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadan ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan da muka azumta kwana 29 da suka wuce. Mun samu tabbas da labaruka daga shugabannin addinin musulunci da ƙungiyoyi masu shehun Borno, sarkin Kabin Argungu, sarkin Zazzau, sarkin Dutse, sarkin Maru, sarkin Daura da shehun Borno da sauran shugabanni ta ƙungiyar Izala Jos da sauran jama'a baki ɗaya gaya man tabbas ɗin ganin watan Ramadan ya ƙare yau. Mun ga watan Shawwal, alhamdulillah gobe ya zama 1 ga watan Shawwal shekara ta 1446 insha Allah, kuma ta zama ranar sallah karama. Muna ƙara kira ga al'ummar musulmi su gaba da dagiya wajen addu'o'i ga shugabanninmu, musamman shugaban ƙasa da gwamnoninmu da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran shugaban da Allah ya bamu, domin su ƙara dagewa su yi mana shugabanci na adalci mai ɗorewa, domin mu samu walwala, mu samu cigaba, mu samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Mu ƙara dagewa wajen addu'o'i don mu samu zaman lafiya a Najeriya. Mu ƙara hankuri da jama'a da sauran al'ummanmu, mu zauna lafiya da juna, mu san cewa Allah ya haɗa mu, wai shi kaɗai zai iya raba mu. Mu ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da taimaka ma juna gwargwadon ƙarfinmu a koyaushe. Mu ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'o'i a koyaushe domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara su don mu samu walwala, samu zaman lafiya a jihohinmu a ƙasarmu Najeriya. Muna ƙarin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu ƙarshen wannan azumi na wannan wata mai albarka mai alfarma, ba mu shekaru masu yawa a nan gaba cikin ƙoshin lafiya, mu ci gaba da bauta masa gwargwadon ƙarfinmu, gwargwadon yadda aka umurce mu a cikin addinin musulunci. Muna ƙara muku barka da ganin an yi wannan azumi lafiya, an gama shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu cikakken lada da yake ba bayansa da suka azumci wannan wata mai albarka, ya samu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna ƙara gode ma duk malamanmu da sauran jama'a da suka yi ayyuka daban-daban na faɗakarwa, na ilmantarwa addinin musulunci a wannan wata mai albarka.